Da wa muke magana? Sunana Bello Galadanci, ana ce min dan Bello. Assalamu alaikum. Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bawan Allah ina wuni? Lafiya kalau, ina gajiya. Baba gajiya, ya an kaji da jama'a? Alhamdulillah, ko bai kuka ji da naku jama'a? Alhamdulillah, Allah shi taya riko. Amin summa amin. Allah shi raba ka da jin kunyar duniya da ta lahira. Amin summa amin. Shin bawan Allah, a matsayinka na cikin jajirtattun matasan arewa waɗanda suke kyamar abubuwan da ke faruwa a Najeriya ga baki ɗaya, musamman abin da ke ya shafi arewa, shin a matsayinka na ɗaya daga cikin waɗannan matasan na Najeriya waɗanda muke alfahari da su a arewa, shin me za ka ce da arewa? Abin da zan faɗa kaɗan ne kuma ƙarami ne. Za a ji wannan abu kamar yana da sauki, amma kuma yana da ƙarfi, kuma yana da matuƙar amfani, kuma ni na ga amfaninsa. Menene ko wannan abu? Shine a daina yin shiru. A daina yin shiru. Za a yi mamakin irin abubuwan da za a iya samu, matsalolin da za a warware, azzaluman da za a kora, abubuwa da za a kwato wa talaka idan aka daina yin shiru. Yin shiru ya zama wata al'ada da yake muna da kawaici, sai ana cuta ka kana yin shiru, ana zalunta ka kana shiru, a kwace maka wannan kayi shiru. Wancan ya yi maka alkawari, ko dan siyasa ko shugaba ya muku alkawari zai gina muku makaranta, zai gyara muku ruwa, zai muku wannan, kun zaɓe shi bai yi ba, kun yi shiru, sai dai ku je ijunan ku na yi, maimakon ku tunkare shi ku je ku ce masa ina kaza da ka ce za ka ba mu. Wannan shiru din shi ne ke fitan mu, kai kayi shiru, na kasa da kai yayi shiru, kowa ya tunanin cewa yin shiru din shi ne abin da ya kamata ka yi. Mutane suna tsoron su fito su yi magana, ba sai su ce wai za a kama su. To kwanan nan da na samu wasu matasa na ce kar ku shiru, ku je ku kwato talaka, abu ɗaya da aka kwace masa. Daga cikin abubuwan da suka kwato wasu jajirtattun mutane guda 6 ana ce musu 'yan gaskiya. Ɗaya ya kwato makabarta, an ba da makabarta amma mai unguwa ya mai da shi gonarsa. Da ya je ya tattara mutane suka je suka yi masa magana, an ba dawo da wannan makabarta. Akwai rijiyar tuka-tuka ita ma da aka rufe saboda kofar gidan babban ciyaman ne, mutane suna zuwa suna taruwa, shi kuma yana da baki, abin yana sa gidansa baya kyau. Shi ma da ya magana gashi da an dawo da saura da yawa. Saboda haka mun ringa haɗa kai, muna buɗe baki, muna magana, mu daina yin shiru. Wannan zai taimaka kuma zai zama gimshiki na farkon warware matsalolinmu da 'yantar da talaka a Najeriya. Na gode. To, ka ce da 'yan arewa haka, shi me za ka ce da ordinary president, ordinary Ahmad Isa? Ai, ordinary president uba ne ga marayu, uba ne ga marasa ƙarfi, uba ne ga wanda yake cikin kunci, uba ne ga wanda baya gani, uba ne da wanda ya bata, kuma uba ne ga 'yan gwagwarmaya waɗanda su ne gobe za su tashi su kafe hotonsa su ce wannan mutumin ya ba mu aƙida, ya ba mu alƙibla, kuma ya haska mana hanya. Kuma ni babban uba ne a wajen. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira. To, da ka ce da shi ordinary president, ordinary Ahmad Isa, wannan shin da wa muke magana? Sunana Bello Galadanci, ana ce min dan Bello. Dan Bello? Na'am. Muna farin ciki samunka a wannan shirin, kuma ni dai ina alfahari da kai. Jama'a, kuna alfahari da shi? In kuna alfahari a tafa mashi mana. To, tun kan in kira shi a waya nake cewa mu sa shi a addu'a. Don Allah. Don Allah. Yadda za ku yi makanku addu'a, yadda kuke tunawa da ordinary president ku sa ni cikin addu'a. To na roƙi arziki don Allah, inda hali ku fara sa shi a addu'an kafin ku sa ni. Don Allah. Aikin da bawan Allah nan yake yi bai kamace a ce ina maimaita wayannan abubuwan yana kan layi da ni ba, amma tsakaninku da Allah kun san yayi kokari, yana kuma kan kokari, duk da yake ana hantararsa, ana wane ne wayanda suke mutane ne masu kwanyan aladu, magana suke amma abin da kake ji. Jama'a ku tafa ma dan Bello. Dan Bello, duk wanda ka bankaɗo kaga yafi karfin ka turo mun in ci ubansu. Kakka da ma, ai ka riga ka karfafa mu, in ka ga mun turo maka wani, to ko wannan gudumar taka zaka dauko. To shikenan. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka basira da ɗaukaka. Na gode, Allah ya ɗaukaka ka. Ya ɗaukaka maka baki da to madalla, ku tafa mishi. Masu kallon mu da sauraron mu kun ji daga bakin dan Bello, cai kada mu yi shiru. In ka ga rashin gaskiya, ka buɗe baki. Yanzu da Allah jama'a, ina son ku yi haƙuri, za mu ɗan jaraba wani abu ne. Daga nan zuwa nan, in muka kai nan,
sai a dawo nan, sai a dawo nan, sai a dawo nan, sai a dawo nan, sai a dawo nan. In aka gama can, in na nuna kai in kai sai wannan, sai wannan, sai a dawo nan, sai wannan, sai wannan, sai a dawo nan, sai wannan, sai wannan, sai wannan. Kawai ke da farko kawai ki za ki ihu. Yawwa, a ku bata abin magana. Nan ki bada guda ɗaya can a miƙa musu mana. A kunne suke? Yawa ce ihu. Yawa to. Faɗi mana. Ihu. Adal. Ihu. Yawa. Nan. Ihu. Yawa. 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 A gurguje. Ihu. Yawa. Ihu. Yawa. Ihu. Yawa. Ihu. Yawa. Ta. Oya. Ihu. Yawa. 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 Ihu. Ihu. Yawa. Yanzu jama'a kun ji kowa ya yi ihu. Yanzu a ce barawo ne ya zo gidanki, ki ihu makota su. Barawo ya tsani kamar ihu. Yanzu ihun zaki barayin yana dab da ya balla window ya ma sa kafa zai shigo. Ihu barawo. Ihu jama'a barawo. Ihu barawo. Barawo ihu. Barawo ihu. Ihu barawo. Ihu barawo. Ihu barawo. Ihu barawo. Barawon ya zo gidan naki. Ihu barawo ya zo. Ihu barawo. Ihu ga barawo. Barawon bane. Ihu barawo. Ihu barawo. Ihu barawo. Jama'a ku taimake ni ga barawo. To yanzu jama'a in na ce 1, 2, 3 ina son dukkan mu gabaki ɗaya mu ce ihu. Mun shirya? 1, 2, 3. Shin jama'a waɗanda ke waje sun ji? Amma lokacin da mutum ɗaya suke yi ba lalle ne a ji mu ba. Jama'a zan sake kirga 3. 1, 2, 3. Abin da ya kamaci talakawan Najeriya